zabe na karba abina. Kowa ya kula da nashi shine roƙona. Katin zabe na karba abina. Kowa ya kula da nashi shine roƙona. Baba Audu, kaga katin zabe na. Ni ma kin ganawa. Kai haba. Allah. Kin na ta wani kafafa wai Baba Audu ina katin zaben ka. Ai dole nuna maka katin zabe na. To kin ga zaman nan da nake tun ɗazu kusan awa na 3 fa aran a zaune. Na'am. So nake kawai in ji sakamakon firamare election din nan na Kaduna. In ji wa zai gaji malam ne wai a Kaduna nan. Gaskiya. So nake in ji wa zai gaji malam din nan a dai Kaduna nan. Gaskiya. Zaman da nake. Nan. Tun ɗazu baki ganna a zaune ba? Sabon gwamna daga malam sai malam a Kaduna. Ka damu da mu mun damu da kai musa. Sabon gwamna. Ofera. Wanda rairayen me kake yi ne haka? Ai daga gurin zaben primary election nake na Kaduna. Zauna ka babu labari. Ai in gaya ma yanzu nan da ta kenan daga wajen zaben delegate na jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Ina cika. Ai bana daga Malam Nasir Irfa'i gwamnan na Kaduna sai Malam Ubasani. Alhamdulillah. Ai bana shakuri mun kokoyi. Wai kai wace gudumawa ne za mu bayar don mu ga Malam Ubasani ya ɗara mulkin nan? Gaskiya. Gudunmawar da ake bayar shine ki shiga gida-gida wajen ganin cewa kina wayarwa da iyayen mu kai wato mata iyayen mu kai kenan. Ganin cewar sun mallaki katin zaben su a ranar zaɓe domin 2023 sai Malam Ubasani. Gaskiya ne. A matsayinka na namiji da nuna namiji gudunmawar da zamu bayarwa ita ce mu je majalisa har gurin teburin mai shayi domin ka san ni ba ni shan shayi ne. Idan na je gidan kallo dole in yaɗa manufar Malam Ubasani domin kowa idan kwala masa ƙuri'arsa. Yanzu ba dama baka daina zuwa gidan kallo ba? Ba dole in je kallon bal ba, ba dole in je gurin nishaɗi ba, ai gurin bal gurin nishaɗi ne. Ba gashi ba yanzu je in yaɗa manufar Malam Ubasani gwamnan gobe a Kaduna insha Allah. To bana sai Malam Ubasani. Ubasani gida-gida, Ubasani majalisa. Malam Ubasani gidan kallo. Wannan saƙo ne daga Honorable Sani Jafar. Shugaban matasan jam'iyyar APC na Dutsen Wu. A madadin Honorable Bashir Suleiman Zuntu, shugaban karamar hukumar Kubau. Yana kira ga al'umman Kaduna da kuma karamar hukumar Kubau. Wato mazaɓa 11. Irin su Zuntu, Fambeguwa, Mazaɓar Dutsen Wai, mazaɓar Kubau. Haskiya, Mazaɓar Damau da mazaɓar Kargi. Ancau da mazaɓar Kare. da kuma zaɓi. Kuma fito kwanmu da kwarkwatarmu. Mu zaɓi Malam Ubasani a matsayin gwamnan jihar Kaduna 2023. a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Malam magajin Malam Kaduna sai Malam Ubasani shine zaɓenmu. Sabon gwamna daga malam sai malam a Kaduna. Ka damu da mu mun damu da kai musa. Sabon gwamna ga sabon gwamna na Kaduna. Sabon gwamna ga sabon gwamna Ubasani.